da Qur'ani alaihi sallam ta iman da tabi'o'in da Allah ya shirya a lafiyarsa. Da Allah ke gaya mana cikin Qur'ani ya ce da kakkiyar lahun fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ce lallai kakkiyar koyi ya tabbata muku a cikin shiga da fita na manzon Allah. Amma da bakiya da yardullah ga wanda shi ke kaunan Allah wanda ya san Allah ya sa gaba Allah ya ke kauna. Yarka dai a nan Muhammad. Wa yawmal akhir da kuma ranar ƙarshe. In ba don hadisi ba ya za ya gane yadda ake sallah. Yadda annabi ya tsaya. Yadda ake ruku. Yadda ake tashi. Ya za ya gane. Qur'ani tun farko har ƙarshe abin da aka rana adadin kwanukan wata. Ya muka yi muka gane watan na kari 30 ne babu ko 30. Hadisi na annabi Muhammad. Ko ba haka ba. To kuma Allah ya ma annabi gwada magana. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanak. In Jibril alaihi salam ya zo yana baka karatu, kada ka motsa harshenka, kana saurin motsa harshenka game da karatu. Ni ya fadi tun bai sai akwai ma ka doki tun bai sauka ka doki lita ajala ni lokacin da kai gaggawa da Qur'ani saboda kai saurin dauka sai ce ne inna alaina jam'ahu wa qur'ana inna alaina jam'ahu ai jam'ahu tattara Qur'ani wuri daya a tabbatar da shi a zuciyar kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba aikin ka bane alaina wannan nauyin akan mu so Allah mu za mu yi wannan ba da baraka cikin don haka ce ne ke mishi sanu buruka musu Allah mun karantar da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala kansa karatu da baka mantuwa to Allah in yayi tafiya sai ya nuna walinta sai ce illa ma sha Allah illa ma sha Allah sai abinda Allah ya so ka manta shi wani kokari ka ko dabara ka ko dabara wani sai ta nemi maka wannan ba wannan ka mace shi a kowane sunan da ya sauko sabon shi kamar sunan al'azhar su abin manzuwa da sun karanta shi ba shi da suka yi suna tambayar manzuwa da ta ɗaya ce falo ana kufta haka shi an dauke daga su sun taɓa karanta shi amma daga yawa ya sun manta hukunci sun manta bai zuwa karanta sun san dai an yi sani bai ce eh haka ne amma falo ana an zo karanta ne a dauke an zo wannan ke shirawa lalle Allah ke iya tabbatar da mu da fatan da muke karanta a kullum wani lokaci ma cikin sallah sai ka ma ka bai garin sallah za ka fara to Allah ya ga wa annabi inna alaina jam'ahu ko tattara qur'ani mu tabbatar da shi gidan rai ka zuciyarka aikin musu Allah ne yace me idza qara'a qur'anahu da kuma karatun sa kuma aikin ku ne barkan musu Allah yadda za ka gane shi ai qur'ani magana ne na Allah magana ne na Allah in ba Allah ya sa wani abu mai tausasa cikin ba ba ni iya doka ba ga Allah ya wada kariya sannan qur'ana da zikir sa halal qur'ana da zikir mun sassauta qur'ani ne don koyo da gani ai ya koyo a gani in ba ka magana Allah ba gani ba magana Allah ne qur'ani amma qur'ani ba yaren Allah ba qur'ani magana ne wa Allah amma yaren wa mutum me yasa yazo haka Allah na so yayi magana da mutum sai bai magana mutum ba sai magana da shi Allah ya mutum zai yi da mutum ko ba Allah ba bai yi to don haka sai Allah yayi maganar sa amma cikin yare mutum don mutum ya kiyaye shi to duk da haka hamaru ya kare shi sai ya san halal qur'an ya san da qur'ana da zikir mun san sa da qur'ani don koyo a gani in ba ka ba gani ba wallahi ba an ga karatu ko sai dai Allah ya ce kuma tabbiyar qur'ana ina so ba ku hujja qur'ani bai yiwa sai da hadisai ko fa idza qara'nahu idan muka tashi maka karatun shi qur'ani amma ta wasita jibrila da dan sakiya shine jibril wanda muke aiko da zai karanta maka musu Allah maka tashi kuma ba ka karatu amma kai dan sakiya shine Jibril alaihi salam wanda zai takarda maka Qur'ani da yake ne tabi'a Qur'ana ke da dukkan karatunsa ishrun
saboda ni inda ya fara zaka rubu karuki inda ya tsaya zaka rubu karuki in ya fara karantawa shun har ya sauka sannan kai ma karuki tashi kuma inna alaina bayana to in ya karanta da kai haka ya kare ya kare barkan nan ba barkan nan ba deepest explanation kuma shi ne a cikin summa sannan daga bisani alaina bayana fayyace maka qur'ani kaza ne kaza kaza ke yi kaza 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 nan aiki musu Allah da kyan ne ba ko jibili ba shi da shi yanzu ya karanta maka kaji ya wuce ya kare sannan ka gane shi zurfin ganewa aiki mu wani ne ka bar mani Allah wa to ya ke ya gane wannan shine manzo Allah ke fassara mana abubuwa da me cikin hadisin ka gane ko Allah ya mura gani Allah ya samu gode wa Allah Allah ya samu yaba bayyi ga Allah Allah ce maka muna addini ko Allah ya samu yi kadari Allah ya samu yi kadari kadari ne muka yi Allah ya da shi mu kadari kenan to malam mu ce kace in takfuru ko ba haka ba da ai na ce mu yi shi jiya mu shi mu mutu ko to Allah ke magana yace in takfuru ayyuha nas in kun mutunci in kun yi butulci kenan ayyuha an-nas ku mutane ba'da ma shahadtum min athari qudratillah wa funuli ala'i bayan ku kanku da idon ku kun ga shirye-shiryen Allah gurabun shirye-shiryen Allah gurabun shirye-shiryen Allah alamomin shirye-shiryen Allah ga abubuwan da Allah ya ga sama da ka samu na rayuwa kai kasar ko bangare daban-daban in kana shiga kasa kuma kana ga halittu daban-daban kana ga abubuwa daban-daban rayuwar kai cikin ruwa daban rayuwar kai doron kasa daban sannan rayuwa cikin daji kuma daban daji kuma kuma daban-daban ko wace irin daji da irin nasa dabbobin da ake samu cikin kowane kuma kasa cikin gana da kuma kasa da ya mutu amma kowane ruwa da irin nasa rayuwa daban-daban cikin an karba muke a yi wasu ruwa mu ba nuna ruwa ba wani anguwa zafi wani anguwa sani lamarin mu daban-daban wani tudu wani gangara haka muke ciki to abubuwa daban-daban ne masu yawa ke gani ga kaya kuma da ke tsakanin sama da ƙasa sannan kuma ga abubuwa ne da Allah ya sanar da mu da wanda kuma ke zuwa zurfafa wurare don su gane abubuwa to wani gantuka an gansu ko kowane lokaci mutum rayuwanka na tafiya cikin rayuwanka kana ga sa kana ga abubuwa kana ga abubuwa kana ga abubuwa kana ga mamakai ya ba ka gaba gani su sai Allah ya fi ka to ya Allah ya ce in kun mutunci barci kun ga wani ga gura gura ki ko Allah da kuma fannoni daban-daban da ikomin Allah wa ba'ala an sukuna lakum min al-adillati ma sukuna kuma har wa yau kuma bakin mun riga mun koro muku daga hujjojin abin da kuka koro muku min hatil imani na ingancin imani wa fasadin kufur da kuma bakin kafirci barnar kafirci mun nuna muku irin hali da ke cikin imani muka nuna muku irin barnar da kafirci ke tare da shi to bayan waɗannan duka ku gan kamar a'a ku ne za ku kuce wa Allah ne za ku karya tare ko ku ki gode wa himominsa wanda ya ta shirya zai gode wa niman Allah ya bi Allah wanda ya shirya ya gode wa Allah to ne ya sallama wa Allah ya zuwa Allah kasa ya saurari Allah an gane ko wanda bai tashi godiyar Allah ko da yaushe shi yana so ya ga wannan iyawa da gwaninta cikin yayin Allah kaga shi ma ya sani shi ma ya kamarci wani abu shi ne Allah ya ce in kun mutunci bayan kun ga alamomin da yake ya kamata gaskata in kun mutunci ba ku gode ba bari kun ga ababen da ya kamata ku gode da ke nuna muku lallai ya kamata ku gode kuma wani ce kun ga yadda yake sahabura ya zo sai ya koma in yadda sahabura ya zo sai ya koma wake kama shi ba Allah ba Allah fari ya ce ba ruwa kowane ake ko ina ba ruwa teku ya taba rarewa yana yadda yake zabura kuma kullu yana zabura wake zabura da shi Allah in ba ruwa akwai wanda ya haɗe shi ba ina ya kare ko ba haka ba to
abubuwan ga dukkan mutum ya ke gode wa Allah ka duba lafiyar dangan jikinka duba idanun mun ga idon ga ba ka shi cikin wallahi wannan alita ne da ban sa so kan takan sa wani abu ne daban ruwa ne Allah bani ya kiyaye maka ido ga har shekara daya daya biyu goma ishirin talatin zaka Allah ya sa gode shi ka duba hantar jikinka mutum ya rayu shekara 40 hantar shi na nan shekara 60 hantar na nan shekara ko daya hantar ma na nan ai ba wasa bane har mutum ya shekara 100 hantar shi na nan ga zuciyar kuma na nan yana ta kon kullum ba mu bai buƙata wani service la ilaha illallah duk kawai su zuciyar ya samu gaddama kuma sai a ce maka kana wasu abubuwa da bai dace da gangan jikinka ba kun bayar rayuwar da Allah ya dora mu kai irin da rayuwar da Allah ya dora mu ko ciwo ma bai yi ko ka yi ba sannan wasu kuma da Allah ya wani bai ba su damar wasu abubuwa ba in ka je kamfuta ka ga mutum rafi inda za a ji a ɗibar ruwa wani dabbobi ke shan wani kowa ke shan duka zan ta na cikin a kuma sha'ar lafiya an fi dangane لا يا الله محمد رسول الله حق الله يا أبوه دولا ودولا الله يشيء إن كنتم شيء وعلا إن كنتم شيء وكرهت الله وقصت الله وقصت الله وقول وليم الله يا الله يشيء إن الله غني عنكم فألا ويأذن بسول أباري فإن الله تعالى غني عنكم الله شيء ولا شيء غيركم ما ولا شيء غيركم شيء ya buƙatu da bari bai gan ku ba bai damu da ku ba wa ganiyun an imaniku har kuma shi Allah koda shi ne ga imanin gaban imaninku bai buƙata shi don bai kara shi kuma Allah ya kuma Allah mawada shi ne an ibadatiku gaban ibadatku gaba daya wa Allah halki ajma'i mawada shi ne gaban halitta gaba daya ya wadatu bai damu da malaiku bai damu da jan kasa ba biyar da abu da mutum bai zaru da jani ba ta ko ruwa iska kasa sama min ko ina bai damu da komai ba inda su shi Allah Allah ya fara su shi Allah Allah da ba shi ne Allah ke ba su sai ya kawo dukan su ko bai kawo don yayi amfani da shi ba ba ruwan shi yana da so ya demonstrate wani abu ne ya nuna wani abu ne an gane ba gane abu misali kawo mutum da jani ke sun ya gane me yasa Allah ya yi mu ya Allah shi ne ya kuma kuma har su ke da wani insa da ya kuma ba abin da yasa an ci mutum da jani in da ya abu sai don don su kare ta da wauta wauta kuma gashi Allah wai in ba ku yi mu ba ba ku gode wa nimomi na ba to ba gani wa Allah mu da shi ne gare ku gabare ku mu da shi ne gabare ku shi ne da ku agaribo sai ce wala yarda li ibadihi al kufra amma kuma Allah la yarda li ibadihi al kufra ai la yuhibbu minhum Allah ba ya yarda wa ka ba ya yarda kafir ba ya yarda kafirci daga bayin sa ba ya yarda wa bayin sa kafirci kuturci bai yarda bayin kuturci ba bai son wannan la yuhibbu minhum Allah ba ya kaunar kuturci daga bayin to ba ma Allah ba Allah ubangiji da kansa ba mu mutane zan da muna ga wani mutunci ba mu so mutunci ba mu so mutunci ta rana kaka na take ba ni fira ta ce an taba taro ana wa'azi wani zamani da kenan lokacin wanda suna zuwa kenan so alfa isa kaza kaza lokacin su ma mu da su ne yara yaran su a yi wa'azi da manya-manya da aka kare sai malum masu kaci ne kan mutum ya yi asali ya fari sai wata ta tashi ta kawo fara-fara da ta hali ta ce malum ba ga kudin addu'a na amma an gama na tambaya a cikin ma ni tambaya sai ta ce to tambaya na ne kun ce kar a yi a fari har da kuturu ma an yi shekara a fari wallahi ga kana ta ce mini malum ma suka duba juna suka sha suka ce gobe sun ba da ansa wai tun lokacin nan har wa wata wata yan sabo to ba ta bar zuwa ba zai ba dole ka san dan zai wani sai an taro ha
tace su ta kace kanya tunna shi har da kuturse Allah na ga yabo minu ai bin al-iman Allah baya kaulan kuturci daga bayi la yarda da umul kufar sannan kuma wala ya hamaduhu lahu be yaba musu wannan kuturci ba ai da Allah ke yaba bane ai la yamda sahibo Allah be yabo mishi sai ce wa in tashkuru yarda lakum to shi ku yanka da kuturci kuturci ne ki ka kuturci rashin juya a duban jiya rashin me juya a duban jiya kutunci ke ba kutunci kuma ko ba a yi hankali akwai zaman da wannan wani na ke kuntu an nemo hurri ma ya ta falon mashtar da sa'idu ramani da ni yaro na ne yake koya mashi harbi ma shi da hannunsa ya karfi ya miƙe sai ce bari ya jarraba ni Master one is always a master. Then he will die as a master. Agar ya magana ko shi ku ya hankali mutunci mutunkan kai. Me annabi yace la man lam yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wanda bai gode wa mutane ba bai gode ma Allah. Ba wai kai gode ba kai shi ma Allah na gode ko ya fadi Allah bai karba. Wurin Allah ba godiya ba ne. Yana magana ko kaya. Kamar da yau aljanna za su ce wa yau ta ƙirin jakun wa akun faltari su nora hukumar duniya mu jirgin ruwa a ba na hankali mu karshe ba domin shi mura hankali da juna mu ma kuturu ce wa juna mu yi hankali mu yi hankali a gaya da wa ko mu yi hankali ko to ce an tafi so shi to sai da Allah ya ce wa in tashkuru yarḍahu lakum wa in tashkuru amun kun gode wa ni mu min Allah kuka demonstrate nimomi kuka nuna nimomi tun yi demonstration nimomi shi ne ne Allah ya yi maka nuna Allah ya yi maka cikin nuna Allah ya yi maka ka kudu ba ka ce Allah na gode ya yi yana cikin ka himmatu da bin Allah kana bautan Allah kai da kafa yana cikin gode ma Allah ka taimaka ma addinin Allah yana cikin bautan Allah hatta alkhairi zaka yi mutum ya zo bara wannan ya ba ki wansi kai wanga ya bara wansi kai ko Allah ya yi maka sai ka duba abinda Allah ya baka sai kai ka ba shi mai dauri kuma ka bar duban wanda shi ya zo wanda shi ya zo bar duban shi kai duba kanka wa zai ba kai duba matsayin da za ka ba ya yi wanda ya zo kana ganin shi wanga ba za a samu wansi da a kai ka fi ka bara wansi wasu ba shi wansi wanda kake kimanta ma an yi gamu da wasu da wasu kai wuri ka wasu wansi da za su baya kai kana da bada 50 gana wani ma ya wuce wuri dan an ta yi to don wani ce ka zama ne sai wance ina doki Allahu akbar lokacin da wani doki sai ka ji dadi Allahu akbar ji shi dadi kai fata da yasa gobe ki ma ka doki no ba wanda yasa abinda zai yi maka shi kiyama muna ta yi biyo bakan bakan Allah sun yau ba mun yi sallah mun yi nafilfili mun yi azumi mun yi zakka mun yi sadaka mun zaka zumunci mun yi abubuwa da yawa Allah na kanu an gane ko yace mun gode ku yaba to shi amma ka hankali an gane ko bai ta hankali duk abin da yake na Allah ka taimaka sai ba kun ka mun gode wallahi ka ji dalilin Allah amma kafa ma Allah aiki sa shi ya yi inda kai aikin Allah shi ya yi in ma da kai ba da Allah shi ke so yi ya yi amma da ayi da kai da ya zama alkhairi ko ba ka ba sai ji ne wala tazuru a mun ka ji ko ba ya dole aha ya ce in ta shukuru in kun gode kuka yaba yarda hu lakum ay yarda hada shukura minkum Allah ya yarda ku godiya da dalil
لمنفعتكم أما دون أنفاني لا لانتفاعه بطاعتكم ما دون أنفاني ألا أجي يبع أبا جاءتونه ومحجي ونا سمي أنا يجيبها ولا تجي وازرة وزرة أخرى نعم تكينوا مغانا نعم ممكن جيا ودي تويم مغانو ديوا سألا نكيهما مسلم كانوا بقى إسحاري لا أخلا أجيونا وقالين يا فارو أمو مدوكي بلكي كوغا أبين ديليا كماتي حانا أمو مدوكي أنا أقول يدامو ونما بل يدامو وفي بريس ونما بس فوبين so tama ng kumpole kuya ba yaya dagwan na yaya ko hanyayon na go pamusika siya so nang ala kahimura wala ni taziru waziratun wizra okra wala taziru waziratun wizra okra ay la taziru waziratun ay la tahamilu la tahamilu go لا تذر وازرة لا تحمل نفس يوم القيامة وزر أخرى هملة أخرى أي ذنب نفس أخرى ولا تذر وازرة وزر أخرى لا تحمل نفس يوم القيامة أه؟ ها هملا اخرى ايوه لا تذر ولا تذر ولا تذر ولا تذر وازرة اي لا تحمل ولا تحمل نفس يوم القيامة وزر اي ذنب هملا اخرى ذنب نفس اخرى يا الله يا ودري فذاك كايا عارنك يوما نوي كوكو ليفين وان ري دا ودري دا بابا كوكو ري كاي تاي كايا كانتا اه واكو ان مو واكو يا ودانا الله اكل غرام بارا لا تحمل نفس يوم القيامة ذنب نفس أخرى ودري بذات كايا أرانك يوما نوي كوكو ليفن ودري تبابا كوكو تشري تاي كايا نوينتا تاي كايا نوينتا إذا كان ذات هذا كايانتا كوكو تشري ذات هيكا كايانتا ذات إنجي نوين كايانتا ita kuma za ta rika laifinta da ita za a yi masakayyar laifintar sakamakonta wanda shi ya ɗauki maka laifinka na ya fito ba wa dawo kiyawa ba an zo wasa ba ne ba an zo wasa ba ne kiyama ba gonan ba har za a yi wasa ba ne ma inda ke wadatu inda a fabe ka yi yin zurkin faru ke da kafin wadanda ya yi da fami ka ba ka yi dabara ba ka da komai be yi ya yi ba a ke wasa ba ka kira magana da allah ya yi mani ya ce yau ma na tushen karshen da kubura ran da musu allah za mu yi kamu babban kamu shi inda mutum ke wa musu allah masu ramuwa ne allah ya rama makiyarsa don shi ratun ba da wani yana tun ba da wani yana tun ba da wani kuma kunna ba a fiye na hajjata na ba a zarasura musu allah ba ba mu zama masu kyau kunni mozo da wani fitila ba sai dai mun aika mutu to wa'in da aka aika su mutu duniya su karki aka tara su kiya ma kuma yi musu azaba to mu namu shi ake gaya mu nan ake gaya mu nan in ka ki kiya ma ka dai kuma wani aikin kiya ma mai allah ya ce فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى دو وند ايكي فمن يعمل دو وند ايكي مثقال ذرة اي قدر ذرة
daidaita awo abinda bai kai gani ido ba, abinda ya wuce duk dabarar mutum ya gano shi kamar human detection kenan ko, abinda ya wuce tole-tolen mutum ya yi ya matubin da zai kawo wannan karamin abu. To ji an daji ko abinda bai kai wannan abu, abinda kankancinsa ya yi nisa da dabarar mutum ya gano shi ko ya kankancinsa yake, Allah shi ya sani ya kawo ya baro maka ganshi don kiyama ba da ciwon jikinku ido kowa biyu wanda ya bukata shi kwalli ya ta sa ko yana diga wani eye drop bai yin baka shafna an karbi ba'a rufin da ya tare maka yi wasu abubuwa duk da ya sa ba da aljanu duniyar da yau ka gan su ya kuna ga aljanu suna gan mu babban saraka ne yau ganin ga yau hadidun mai kaifi ne yana yanka kowa ne shi wallahi wani bai sai ana gani bayan wani ko kana kallo ne kama wani ma ba ce wa kuma da gani ido yana gani nisa ki yawa guru ka yan gani ido yan gani nisa ne ina mun mun ga kiyama wallahi ya fita mai lai ko dai ku sasa eye drop ku sasa kwalle ku saboda ciwo ba ciwo ne duniya kiya ma aikin kirkin ka shi ne ne siranka don ko wanda yake shi mugun mutum ma ya wallahi ya gani amma sai ya shata kuma kiya ma abinda ke rabar daji ciki ne ga wanda ya bi Allah, abinda ke tashin hankali ne ga wanda ya bi Allah. Kiya ma in an tsaya Allah zai ce wa malaika ne to ke ba bayi na hadha yawmul fasl, abinda kuke gani yau da hadha kuke ga to yau rana ne na hukunci jama'ana mu wal hawali musu Allah mun tattara mu yau ku yan karshe ne yau farko wai ba kai labarin su da Allah ka kuwa su ma ya dada ku san yan karshe ku da ma kowa ya zo wanda ba ka tantu su wanda su ba kowa da nan to amma sai Allah ya ba mu dama ki ai shawara mun san mun da wanda ba da zamu duka mu taru mu face Allah da shi bismillah can da kai in kai da kuma kai ka tuku kuma da wani makarci da bugu tare da za ku shiga bari Allah ku yi sauri ku yi saboda zuwa da mace ka da ku gana ba da abu wani cewa da su zama ba maka ba mu yi yawa kiyama ba ta yi wasa ba ne wallahi kiyama ba wasa ba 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 Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa lahira yayi kyau. Duniya nan yayi kyau farko lahira kuma yayi kyau. Bar shi mutum ga kwantar da hankalinka. Abinda mutum zai yi maka kawai ne ya gwada maka Allah bi Allah. Ya nuna maka hanyar Allah, sai maka kama hanyar Allah. Ka kiyaye ka fi shi kiyayewa ka fi shi wurin Allah. In ka fi shi wurin Allah ka fi shi wurin Allah. Amma ba shi kansa zai tsaya wurin Allah ya yi maka wani abu ba. Shi kansa zai tsaya wurin Allah ya maka wani abu. A kiyama ba wurin wasa ba ne. Kiyama ba wurin wasa ba ne. Yau matara kullum ummatin jafiya. Wanda za ka kowace mutum jahannama zai fuci kowa zai fadi ko farikin biyuwarsa. Tafsirin Ibn Kathir yana ce hatta Ibrahim ya kullum sai dan sai asalkar yau da nafsi. Yaje Allah kaina wato kaina wato kaina yake ba ku ga kawo duk kuwa shi kaina annan Isa na shi nafsi nafsi na sarda sarda ne kuma ya fita nafsi Allah ba kuwa na mai ba ku tun tayyana wato kaina annan ya ce ka ani ya ara ku da ku yau ga duk na tahanna wannan na ga mu kan biyoyi ga maka tahanna ma wannan fushi ga kai annan kawai yake saura kai sallallahu hatta annaba su yi kasa kowa ya kare ku kiyama ba ko wasa ba ga annabi ya ce ba ana awwalun nas khurujan idha uisu lil hukum mutane gaba daya fita kabari in Allah da su kiyamu akwai hadisi da annabi da yake wani tashi ya tar da annabi Musa da yake da madani ya ko Allah shi bangi ya yi yana ga yan ga shi tashi ne ko ne a an toge shi cikin wanda aka kashe ne to final hadisi kiran ne yake mutum gaba daya inde a tashi kiyama na riga ya kowa
لا تقبل الناس خروجا إذا بعثوا سيشيني أقول لكم دير فريقكم وأنا خطيبهم إذا وفدوا وإذا كرشتاموس وأنا مبشرهم إذا يأسوا كما إذا كرشتاموس خطوبة تيموس مغانا إذا كان كاروس إنكي أموس أبيل ديك أبوش باي هذا الشيء باي قبل إيوم نقول لك نسوكي sannan kuma ni zan kar zan ba su labari na faranta musu rai don su gebe kauna ya kai kiyama kowa ya dane ki kauna wallahi annabi ya ce to ni zai musu magana hankali su ya kwanta su a su su sa kauna da rahama Allah da su za a yi kan su damu da abin da suke gani rushi bayan Allah ba rigima rigiya ba ma Allah rigima ba kowa ka yi bautan Allah kowa ka yi bautar Allah don amfanin kanka kana da iyali kai don kowa za shi yabo tun kansa ne kuma batun kanmu da za mu yi kiyama ya ba mu mamaki muje muje da Allah ya ce ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون baya Allah ya nuna mana wani dokar nauyin wani kiyama kowa zai nauyin kansa ne sai Allah ya tabbata thumma ila rabbikum marji'ukum thumma masirukum ila rabbikum makomanku makomanku zuwa ga ubangijin ku ne bayan ku gama zaman duniya inda za a koma da ku nane thumma ila rabbikum marji'ukum thumma marji'ukum wa masirukum ila rabbikum sarar tsaya makomanku zuwa ga ubangiji ne bayan Allah ba wanda za shi koyina ko za shi wani Allah ne in ka amfani da mutane ne ka yi wani Allah Allah da ya hana zalunci ka riga ka da shi wani wanda ka zalunce shi ba ya ta da kai wani Allah da ya alkawari zai kwace hakkin sai ba shi yana wani kuma kai hankali da zalunci wani zalunci da za a karbe shi tun duniya nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na ce wa wanda aka tunce shi ya ce ka yi haƙuri da amsuran na ga walau ba da ke kai haƙuri na kare taimaka maka ko da ba yanzu ba ko da wani lokaci na taimaka maka ita ne taimakon ka garanti ne to don haka wani da za a kuma ramu da bego a hantu a ƙoƙari da ya da ga mahmud da su to abin da ya zo a kada za a koma ku wanda ya bi an akwai fargaba ba fargaba in dai zuwa ga Allah za a koma to mu bi Allah kuma zuwa da Allah ko za a kuma wallahi to don haka mu bi Allah mu bi Allah mu bi Allah mu bi Allah mu yi hankali manzo Allah ya fadi cikin Qur'ani Allah ya ce manzo Allah ya ce mutane wa ma ana mulla bila mutakallifina ma ana mila mutasannifina mila mutakallifina mila mutasannifina an gane ko alladhina yatasannafuna alqawla wal fi'la thumma la yuhsinuna annabi ya ce ni ba cikin masu shishi da mangaro masu kirkiro a kawo a kofo da wasu abubuwa a zuwa hannu a jiyar da guda yi in aka ce a demonstrate ba ya yi aka ce a gudu practice ba ya nufi ba a ciki an gane da magana ko ba da bin kwashi yana magana da ɗin ana ba shi fasto ya kare ya fari komai bende ka samu mai fan sosai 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 kana karɓar yana fari kana ba da fan kana jin daɗi malam sai kai ba a yi ka kaza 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 ka lokaci kai an da malam ko a lalle mutum ya ci fasi ki ba ko ka bi ya tuna ce ba ko shi ma zama na jahannama wai ka ya bai komai ai hankali an gane ko Allah ya shigar da mu Allah ya shigar da mu bayan Allah ya hankali ai hankali wani bai hada nauyin wani yau kowa zai hada nauyin kansa ne yau kiyama kowa zai da kanshi yau ka duba wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba da nace da'awatun mustajaba kaga na sa kai da bashi da za sa shi tanwiri maudu'un sa Qur'ani ya kai barda Qur'ani ba ma ko wata tafiya tafiya in kai mun kai mun yo ba ce ba kira harafi mai kyau shi ga an ga da gara ko
ka kowace ma'adar da akwai nasa addu'a karɓar da Allah ya ba shi dama to ba abin da ya jabi gidan rai ka roke maka. Annabi ya ce ka da'a kullu nabi bin awati wa riwaya ta hajjara kullu nabi bin awati. Kowane ba annabi ya riga ya nashi, kowane ba annabi shi ya yi abin da ya dame shi. Annabawo kowane ba annabi ya riga ya yi wanda ya dame shi ya kare. Annabi ya ce wata ba abin da awati. Amma ni annabi ban gana wannan wani bukata na, saboda bukata na Allah ya riga ya duka. Abin da nake nema kuma Allah ya riga wani. Kuma annabi Allah ya riga ya riga ban san ko ku yau ba da nasa ba. Amma wata kwashin nan bangare sai da ya yi. Amma na yi ƙoƙarin na sun haɗa abin nuna mun ɗauki da musulunci. Kowa ya yi abin da yake tsakanin da Allah da ya yi Allah. Amma ku sai a kan musulunci ku bar rarrafa da biyar da kai. Ko ba haka ba. Tambaya da zan tambaya wani bangare da ya yi gaya mai. Amma wanda ba a cikin wannan hanya ban so shi gaba da hansa. Ɗaya ce Ibrahim ya yi magana ya ce aya na su hannun hadla ya ce mutane kurakurar wani gidaji da kai wa fi'u muhammada fi a nemo abuwa sai ce wa illa in ba fi a nemo hannun ba shi wa illa in ba fi a nemo hannun ba tarauniyar ta harafu gani ce Ibrahim iyakar rayuwa na jadda bara'i ku mutana ya yi kwarai da ku ni ban san ku ba. Tara shi wai ku bi annabi Muhammad. In ba ku bi annabi ba ku ga ku mutana ya kwarai da ku ni ban san ku ba. Sai lokacin nan kai na kaji kanka. Ka fi son shehu ne da annabi. Ko dai annabi ya fi son. Don shi shi da ake maka ya fi son annabi da kai. Don haka in kana wata ka ta kai kai bi annabi in baka bi annabi ba ni shi matukar da ba ni ba san ka ba. Ni ke ba da har da ni ba annabi da ka ba ke da mi ba. Saboda shi yake wanda ma fugar da mota ba ni kai ba ta bi ko ba sai annabi. To ce mu zumi mu wasu mu mutun da mu mu ko da shi annabi mu dani ba su bi annabi ko wallahi ba mu har da su. To shi don shi ne wannan ba ta muke na ko kai hakikar ka na kake tattakiyar ko wani ya ɗaɗe ya ɗaɗe ɗaɗe ya ɗaɗe ba yana ko to abin da ya sa ɗaɓar ka ne ba ni kirkirin ka bayan bayan hansa kiran da shi obi fadar ake ba ka ɗaɗe eh da ya yi yadda da wuya karba ba mun su ba cikin wani son annabi ya samu da so masoyan annabi wallahi alhazim son annabi fatan annabi ya samu da so ire-ire su da kuma ga sun mai da wannan jirgin su batun annabi tallan annabi kaunan annabi ba ya samu da so su ke yi kuma wani bawan hannu daga kan mun soji ko da mun soji ne yana so annabi ha ko ba ka so annabi mu ma gaba irin shi lokacin da ya ce wani afu gaira da musamman kai ma ka sai a kan masarki ma ba ka taɓa bin wani wadda mutu Allah. Wannan bai wani bai taɓa samun malami ko wani bai taɓa gwada kara shi wa an kara shi kamar shi bai zaka wasu annabi. Sai an kuma zo yana cewa fa'adatu hubbal mustafa duna kai sai na fifita soyayya ban zo Allah kan kowane soyayya ban so kowa wanda annabi bai shi annabi ke so farko na biyu kaza ba da na so annabi ban so kowa. To kai ma da ka so annabi sai kai ne sai ka bar kowa in ka so annabi ka bar kowa ka kare an ce annabi ya ce ka ce shehu ya ce
kai ban da kace sunna ka kama ba ka tsara an ce annabi ya ce sai kace malam kaza she rudaniya she kaza kaza yake kaza uzaniya na so ba inde ba magana da ni ba sai wani wannan ha magana da shi ne magana fada kunji to shi mu duka kowa da insha Allah zan da yasa ka ba kowa ka bi annabi kai lanan kullum annabi suka bi in ba annabi suka yi da su kai da suka kai ba annabi suka bi ko so so ka mu kai da su ma malum mu ne amma su ba annaba mu ba su ma be mu ne malum mu amma ba me ba ba annaba mu ba ba su yi sababa da annabi ko a sa da ta don haka ba su halatta mana hakko ba su haramta mana haramcin su ba a cikin bautar Allah halaccin su ba a cikin bautar Allah abin da zuwa wani abin da hujja Qur'an da hadisi shi muke ne zan ko mu cikin hankali ko ba ko ta wata shi Ibrahim ina ta ko ga bangare Qur'an ne hadisi zo samu na cikin wannan bangare ne ba ga ya shi ya shi ba wa in kunta hadza al wulid ko idan ka ce wannan wulidin ga na hadu muhammadi hanya ne na annabi muhammadu me yasa ya fada haka saboda aiki da ba na annabi muhammadu ba musulmi be yi ko sai shi ne shi a kullu da hamza shi maka eh hanya ne na annabi muhammadu saboda wurdi da yake ni laili safa'i don samu sarkin kai na ne zuciya da kyau gabobi su yi kyau dai laili safa'in nan wurin pesa ya wata zuciya kai an ga gabobi shi ne ta'alifin sufanci a tasawuf ko safa'ul qulubi wal nufusi san ka zuka ta zuciya mai kyau ba ko wani ba ka san daji wal nufusi da makalu hannu bai sada bai danka don kar ka kafi ba ka fitar mutane don kar ka yin hatsi kai cin fuskar mutane bai don Allah ya baka abin nan mai karfi kamar na karfi ko wani guruwa sai ka kwanta da ita matan kuwa ka san ba ruwanka ba yi wannan ba ka so su ma ko ina don ita ma ke ma kin zama to gaba ma da safe kin je nan gari je nan har ido mi ma sai mu wani shi ma kuna baya to ni ban gani ba mutane kullu don ki ga ba wai don so a rashi a cikin Allah bayin Allah daga ne ko don haka mutum don shi sufi ne da sufi sufi ko ba shi na kyau sufi bai zaka sufi bai kariya sufi bai hataya wallahi hasada ko banjari cikin Allah ne wallahi hasada jahili sosai shike hasara Allah kiyaye da hasara hasada wannan me da hasara dombe me mutum ya balla ka ba kai sara Allah ya bashi ba me kuma mutum ya rika ya mace hannu Allah ba zai ya bashi kwaki ba hasada Allah ya kiyaye mu Allah ya taimaka muna mace wani jibi ya ba mu kwana ne ko mun tona binci ba zama ba to ne wani je kai da yi kana so ban da kiri duniya ko gogo go su da baka fara fara ta ila ila Allah Muhammad Rasulullah ya fara sallallahu alaihi wasallam hanya da zabi samu Allah ba ta yi ba mun samu manzo Allah ba ta yi ba kasara subhanallahi wa bihamdihi bukatar waye ta biya shi cikin duniya da ba Allah ya samu ba kwanu ruwa na yi yawan za a raba gane ya Allah shi din da aka binne shi bai yi ma ba na sake wuri ko ba ba na tsoronin matsaɗe jiya yau waye za a taɓa da tsoronin wa ma qasaru ka alam yakun
wanda za su tashi yanzu sun jine sun jine su ba kuma ne ruwan da za ta yi ba za ki sun kwanta ba wani ba haka ya kare yau haka yi haka kuma ne kare wa me za mu fari yau ba tu wa matar habaru sun mutu labari ma ya mutu sauran abin da suka shiga su haɗa wa wani an gane ko to sai ya ce ni ina godi ne saboda jihar zuciya na rafa kai na sai ce ne ya ce gurgin bai zamo ba shi ya ce gurgin bai zamo ba gurgin ba komai ba da illa zikir lillahi wahada shi ne ambato ne na Allah ba Allah kare sai ce ne salli ala al-muhtari in ka ji sunan wani tu salli ala al-muhtari salati ke ne ma wani Allah ma annabi Muhammad wannan kwanwa murni Allah ne zai yi Allah ke nan goyo ma annabi fiye yin halitta shayi ra'ayi ya ce shi murni ba a bata wani ciwo ba a zama ciwo ciki ba a bata wani ciwo ya ce ne ya ce wurgi na hakikanin jinya ne ga ciwo bawa to koda wani magana ga kawai babban ga ya fadi ya yi kyau in ka kuka ji wani magana in shi ya fadi wa danganta gare shi ba ka yi fatan kirki ka ce ya yi kusa ne na Allah ya fi mishi sai ka sha da wani gano sai ka nemo wanda ba ka fitar da shi saboda wannan a kwakari dukkan wani mutum muna mai kyau da wanda bai da kyau mu hada ja a wuta kuma kai sai ka yi tabbatar wani bangare daya ba ka da ya ce mutane yanzu ba bangare da miyar tauhika su ne su fi shehu ba Allah da laifi ba bangare wahabiya su ne fiye shehu kun da yamiya da tsohon ba Allah da laifi ba babu da lafiya na za mutane ne su yi kuskure su yi daidai wanda suka yi Allah ya saka kai wanda suka yi kuskure Allah ya yafe sun riga sun yi tafiyar da ya wuce tafiyar da ba mu yi mu yi ira to Allah ya sa kuma mu yi mu yi mun ma mun yi kuyi tafiyar Allah ya gara ma mun kai ko mun kusa da su ko mun wuce ma ne to haka mun ma za a samu bangare da bai da kyau ana hajewa kuma a samu muna wanda ke da kyau an gane ko da ka siyi wake don ka siyi abuwai wake ke da kyau gari kana cikin cin da ka taura dutse sai ka zubar da abin da ke cikin kwano sai ka sai a ko mun ga ne dutse ka ce shi kawai sauran na taura hadi kawai shi ke da kyau shi bayan Allah ne kai ko kai wannan da bayan Allah suka yi kai ka zo ka duba wannan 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 sai ka ce ka yanda suke ko ba daidai ba ne ka daɗa musulmi na tabbe ko musulmi na shan giya ko bai shan giya ko kake ne musulmi ce a sha don shi ga bai shan giya shi ne ka ba musulmi ka ka musulmi musulmi ba ba zaka bai gani bai kashi musulmi ce ce da ka ba musulmi musulmi ya ce ke to ka ba musulmi aya sa na gani ko dukkan musulmi ba dan suna ne amma da bangarori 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 wala da susun da su farci ne tarika kenan wala ko tarika su shi ne wahabiyanci wala ko kuma su shi'anci amma shi'anci shi'anci mazhabi ne ko ba haka ba sannan kuma sunan ta shi ma mazhabi ne an gane ba amma wani tarikanci da wahabiyanci duka menene tijanci da tafi da sauran da su bane tarikanci ne ko wani irin malami yadda yake tafiya dukkan mu muke nema Allah ba abin da ke raba mu daya mu kowa na rabar da cin gwansa amma kar mu wambanta kowa ya gyara nashi kowa malami ya gyara kowa ne kowa ne ya yi tafiya ba ne ba kana ka gaya mishi ko ko bai yi ba wa la kasu muje ayyuna bi bima kuntum ta'malu aya ce thumma ila rabbikum marji'ukum makomanku zuwa ga wajibin ku ne to an je mun Allah me za yi yanzu mun kare wato duniya an gwada mura da za yi kiyama ko an fara tun wala ta zuwa ta kun da ko ko da ukhra wala ta zuwa zira tun wala ukhra ko thumma ila rabbikum marji'ukum to amma ko ba zuwa ga Allah me za yi sai Allah ya so sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna mun kai ga Allah da me za yi fa yunabbikum bima kuntum ta'maluna fa yukhbirukum fa yunabbikum fa yukhbirukum
بما كنتم تعملون في دنياكم تسي اباكو لاباري كبير ابيت داو كي ظاهر دنيا ساباكو لاباري كبير ابيت داو كي الدنيا اي فليحاسبكم فليبئكم فليخبركم بما كنتم تعملون في دنياكم اي فليحاسبكم شيء جعل يقول يسار يسار أيهم ما يقول يسار بأنكاري ويجازيهم على أعمالكم يقول مساك أبو أكن أجركم هو جاهل إلى إيه إنسان أقول يقول يجعل الذين أساقوا على أعمالي وعلى خير برنا مساك أبو أكن أجركم قبعك ويجادل الذين احسنوا بالحسنى ويساقى ويسوى يفتقر الجنه وعلى يساقى كل ما اصابوا ونشيكوا ويشيري ابن كاشيري هذا هو اما وصفاي عند باي عند اي هكا بس لكن اذا جيت بك او الخيركات وتكيله na Allah yi sai kake kwatakira sai Allah ya hana ka gani wani alkhairi sai ga wani mugunshi sai kullum kana hama wuri kana hama wuri a haja sai shi inda ma gani kwatakira Allah shi ya yaro wuri ke gole shi ba an ke ke ba ya bai wata dai ai ka ci to shi ka tashi ka dan tori ga cikin duk wani malami ko wani ya ka zaki shi ka hasara duwan kowani ya kata shi kacin duwan don malamin tarika ruwa ka zaɓi shi kayan hasashe yanzu maluma ta kasuwa suke kira tallatalla ka za a da rikawa kasuwar nan saboda kuma masu sassa kudi quince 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 cikin ruwa kuma wasu ana ba maluman nan kamar sai su jinjan kusa ki kai malamin gari wasa duk wani malami da ka ware kai ka kana wadda kai ba ka bangare da bismillah kai shi da ba musu ciwo ke bo in ba ma dan bo ma rashin karatu ku ba wani ya ga dawa wai shi ka za ka za su yi kan damuwa in ce shi ka za mu ce ayyar bai ce shi ba musu ba ne a nan bi ba mara da ba musu yi ba alfarku bai nawa bai nawa bai na musu sallah ya kare ba mu sallah ya tarika ba mu sallah wani ya ba mu sallah shi a ba mu sallah su wani ne musulmai Jesus to kowa je yayye cikin suwane ne yayye da Allah bai kawo shi cikin suwane ne ga bincike malamin ba ka samu madaraka cikin suwane ne ga bincike malamin ba ka samu madaraka cikin suwane ne ga bincike malamin ba ka samu makareta su kowa na da criminal cikin shi ba zo ka ba biya ba kai mu bi Allah kai wallahi wallahi mu bi Allah inna Allah la yu'adilu hadha ad-din bi rajulin fajir Allah kan iya dokan mutumin banza ya mai jara ce shi shi ke da shi shi mutum shi ya da ke Allah ki ayi mu ya kai ka ga kiyama ko ba mu ga kowa ga Allah ya ce fa bi rabbikum ay fa yukhbirukum bima kuntum ta'maluna fi dunyakum ke ba ku labari gari a cikin da yake ta duniya ai yo hasibukum Allah zai ku hisabi in ya ku hisabi ko wani jazikum be bi a'malikum kuma au ala a'malikum sai ya ku sake ya kan ayyukum to haka Allah zai yi kowa ya hankali kowa ya yi ya hankali to sai ce ne إنه عليم بذات الصدور الله أكبر إنه إنه تعالى لديش الله بدو بكي سركي عليم مسكين سليكم إياكا سلي بمين بذات الصدور بذات الصدور أي بما تخفيه الصدور عليم بذات الصدور عليم بذات الصدور أي عليم بما تخفيه الصدور أنت مثلا إيه قبل أبين ده كراكي بما نزوك هذا كراكي كبوي و من أسرار الناس أسرين
kuma alimun bima tudmiruhul qulubu min al afwal wal af'al. Sai kuma Allah ba zai gaba da abin da suka ta ke koye su an gane ko na ayyuka da kuma maganganu. Kaya Allah ba wa inna da harbi da kawai ba ina mumin tunan ya alamu sirra wajen alamu gaba shahada to wagaga kafin tumo shi in ta da harbi da kawai in ya kofi da magana a fili ko kofi da harka a fili guri ba ina mu ya alamu sirra to kusan Allah shi ya san abin da ya buri sai ce ne wa ma akhfa min sirri da abin da kuma yafi sirri wa boyewa abin da ya boye Allah ya sa abin da ya boye ya kuma san abin da boyu sa kuma yafi abin da ya boye don haka Allah ya san waswasi na ya yi na raba ka boye yana da yana haji ko Allah ya san shi to wanda ma ba iya kare waswasi ma Allah shi ya fi ka san shi wanda kuma fi shi boye wa ya san shi kuma wanda ya koyi ba ya san shi to ya za a yi ayi ma'ala ta ba kai da shi da mutane in ya so ya baka kai mai hali mu kara karatu ko da mu yi tambayar yin tv biyu ko mu ci gaba da karatu ko wani aya ke ba ba وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا اليه ثم اذا خوله نعمه منه نسي ما كان يدعو اليه من قبل وجعل لله اندادا ليضل عن سبيله وذكر اتي يضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا انك من اصحاب النار لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ايات ذو وإذا مس الإنسان ضر إذا نزل بالإنسان شدة ضر شدة من مرض أو فقر أو غيرهما من المكاره إذا مس الإنسان ضر إذا أصاب الإنسان ضر فإن كان ضر منه da so wannan nawo da kwarai ya shau a bayan da kai hasi ka bi tuwa sai da kuma fara da kai ba kai ba na da Allah ya shirya da to duk da kuke musaya musaya ko eh bi tuwa ya kuma dan kuma ya ja kamata ya fito to Allah ya kaddara Allah ya rufa sirrin Allah ya taimaka muna tola su kafin ku yi tambaya kai wani magana kan a riga kun yi fira da wani bawon kan da ko tijani almajirin wasu mara wasu ya ba da kuɗi don ya samu labarin ne an turka mu jiya ya yi fushi yana ta wani maganu an gane ko kafin a tashi da nan yiwu kuma na ci to muna neman taimako kan wannan na kai gida na wanda kira mai kira to da tare ka tuba bawan Allah ga mu da yawa wani shi ya kira wani wai mezigo yake ko ba ma ba kai shi wata kun yana mezigo ne yake wannan sai ya kama a ya kama da ya hausa kira Allah da sauri to sai ba da kuɗi gudun nan da aka kawo wani 25 million cedis kasan ya yi kokari kasan ni ba da son kira ni garan sigi na garan sigi da yana wala ta ta kudi ni ban so wannan to ga kudi nan da ya bayar bayan Allah to shi adiru ga shi tijani ya ba da wannan 25 million su saboda wannan harka ko da kuma kenan ku yi kokari baka ba da irin haka ba kai ma ka yi kokari ka kuma taimako ne ga doki kamin a zuwa su yi kula da sa da garba kuni wasu ne shi ne cikin gaya abin nan ba yanzu an sa mana bita ko yanzu da a cikin da ko yanzu an sa mana bita da a cikin mugan da ke kin ba su wasan ka wasu abubuwa za a yi ta siye ne
kowa ye kokari wallahi ko ku yeru kuna ya yi tufa ya yi tsoraka ai ma da tufa a kare wasu kamar da ke wanda shanun ku da yanzu kun kare wani amma da sa ya shigo nan ya yi wallahi wannan ma din na wanda ya tuma ya shuge wani aboki na wani sarki ne nan kana da ya kai ke stage kina bidon lura haka na da zona magana sai ya gada ma sai a ba ci gaba da ba a ba video ko gulma wala ya kama shi kina haka yana to a da sarari ke shi ma aboki na ko tun da ko ka ta shi ba dan shi ba sarki Musa ma mu Allah ya kara masa lafiya da shi da yaran sa gaba da Allah ya sare su da kiyaye su Abdul Malik shi ya sai ka sike singa lokacin da yake wasu speakers kuma su malam Muhammad sun yi baka su malam ko wara irin mana mana da yake shi to dukkan su da su Abdul Malik Allah ta ka mutum khair amin wa inda ko su kai wanka da irin babu Allah shi tijarin ga da ya ko kuli mai dawo ga Allah ya fara ruwa sanarwa da amin inda yake nan Allah ba ya kara sashi abin da yake ma Allah ya yi shi abin da yake tsura da kiyaye akwai wasu kuma wanda nan bai samu ba gani shi wallahi wani man fi sabilillah da ake yawa karba ni ya samu ya ce wani abu ya ce amma ya zo ya samu kuri wallahi ko ya amma ya bi dai duk wannan ya to insha Allah ya hago amin Allah ya kiyaye mu yaran mu Allah ba wani wanda suke so su ta Allah kai su wanda kuma suke hanya zuwa Allah sai su wanda kuma suke wani suna da matakala tun da Allah ba su wanda kuma suna gidan ya yi kuna Allah ya fita su Allah ya bari sa burka hannu ba to mun da sai duka Allah ya biya wani addu'a ya zo ne bari da addu'a ya kai to wanda kuka mun tsali Allah ya yi eh to kun da lani kuma ya bayar abin da ake fata na bari Allah ya da ki zuwa Allah ya kiyaye shi ma abin da yake fata na sai gire ne su ka Allah ya yaran ko kuma da ke cikin gona ne Allah ya kawo su amin wani yaro da kuma da neman taka Allah ya bashi a kona gini na kuma da yake kon kutu ya ne kuma shi Allah ya sa ya sa mu na hannu ba